Ani wannan gari to. Ai mu mata da mutane ko da ba. Yawwa. Allah ya kama ka. Yawwa mi komin. Ni zan baka ban da kuɗi. A kuɗi na ka mance. Kai da cin bashi in tafi ɗanka ba ni ganin ka. Wallahi ka biya ni yau. Zan biya ka mana. A'a ni ba da sakin. Ko ina za mu tayi ne mu tayi yau. Ai yanda nika fama da ɗan guntun talaucin gana uwa. Yau sai ka biya ni kuɗi na. Na ce zan biya. A'a ban yadda ba. Biya ni. Yadda ka kwana nawa ne? Mi komin. Wasu waye? Wannan shine mai neman takarar dan majalisa. Mene? Yara local government honorable Jona kenan. Shine aka waɗi din nan wanda muka ji. Honorable Jona Isa Ishaya. Kwarai da gaske. Allah sarki. Wanda ma shine? Kwarai kuwa. Ya za nake da awakin gidanmu suna cewa ga sun sharo sun koyi gani. Honorable Jona. Asha shi ne nan kai. Mu ma haka agwagin gidanmu suka waɗi. Allah. Kalan gidanmu ma shekaran da ya samu kake yanka shi. Kai. Saboda la ilaha illallah. Wanga bawan Allah da kaka gani ya ci mun bashi na ya biya na. Garin kwaki ya an samu rubiyar kuma yana zo na bashi jikka daya da gwangwanin siga amma har yanzu ya kiya babban kuɗi na. Bai baka ba. Kuma gashi yanzu shago na ya kare kuma ba komi. Mai girma honorable kai kadai za ka iya raba wannan gaddama saboda kai mai yi ne birni da ƙauye kuma al'umma sun sani. Wani gaskiya ne. Abin da nake so da ko yanzu. Dr. Kabiru. Wanya ne shagon abinci a nan kusa? Shagon abinci akwai shi a can ko. A can ko? To za mu je da ku yanzu nan. Kun ji go? Ku tashi mu tafi. To. Bismillah. Ya maka. Masha Allah. Nan maka yi. Sai ga madiyaci. Yana baka da kosisi. Da manza. Wanga abu daga ina nake gani wannan rawar? Ka je gani ko? Daga Honorable Jona yake. Honorable Jona. Yana ina. Kai can wurin. Ai can kana gani. Jona Ishaya Kurara shi muke so. Wane ne muke so? Ciyaman a Kurara. Honorable Yusuf Wali ne muke so. Dauna Ishaya APC Kabo wani party ciyaman a gaishe ka.